Assalamu alaikum masu saurare barkamu da warhaka. Sannan ku da jimirin kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha mai suna Signi Fronabas TV. Masu saurare kamar koyaushe, yau ga mu ɗauke da sabon labari mai suna Bariki Gadona, wanda ya fito mana daga hazikar marubuciyar na aphnan. Masu saurare kasance tare da mu domin jin darasin da labarin Bariki Gadona yake ɗauke da shi. Masu saurare kan ku manta ku rika danna mana subscribe da liking da sharing. Bismillahirrahmanirrahim. Bariki Gadona, babi na 1. Laraba 2 pm. Mallam ka yau darajar tsohuwarka, yau dai ka bar ni in shiga don girman Allah. Mako na 3 kenan ina sintiri ka hana na shiga. Wata walalliyar mata da ɗebe za mu bata shekaru 25 da haihuwa, amma tsabagen wuya duba da yadda bakin ta ya bushe ya tsage yana fidda jini ta tsakiyar leɓanta na ƙasa. Ga hijabin ta tamkar an ci wasan sallah akai. Kafar ta sai ka ce wacce ta kewaye Najeriya da ƙafa. Ya daddare da faso gashi yayi bududu. Kallon farko sai an bata shekaru 40. Haka ta manne a jikin kafafunan gefen gate din nan. Ta kakkama tana ci gaba da roƙon security da ke jingine da gate din. Wajen sai dai tamkar bai san tana magana ba. Sai latsa baby nokiyar waya sai ke alamu dai ya nuna inda Sabo ya saba da nacinta. Sarewa da roƙonsa ta don haka ta jawo ta dokar ajiyar zuciya, sai ga hawaye masu raɗaɗin fita suna gangaro mata daga lunkuncinta. Ya Allah, ya sarkin da kai talaka, kai mawadaci, kai mugu, kai wanda ake zalunta. Ubangiji na ka kama wanda zai tausaya min, ya dubi rauni na, ya rab. Wani shesheka ne ya sarƙe ta, maganar daidai na fita, kawai sai ta haukace da taron azaba, saboda yadda numfashinta ke barazanar ɗaukewa a ƙirjinta. Alhaji Saddam Mamman tamkar wanda aka tsikara ya kalli agogon da ke manne a katafaren ofis ɗinsa. Zumbir ya miƙe ganin lokacin azuhur ya shiga. Yana fitowa daga ofishinsa, ma'aikata da ke dakon jiransa suka dafe masa baya. Duhu suka yi waje, za su nufi masallacin da ke ta bayan wajen. Har zuwa lokacin bata fasa tari ba, ga idanuwar ta sun duddulo waje sun yi jajar tsabagen azaba. Alhaji Saddam dakatawa da tafiya yi, sannan ya kwala wa sikiritin kira. Malam Tukur, zumbir yayi, sannan ya saurin jefa wayar aljihu. Ya amsa a firgice, sannan ya waigo inda take yana mata alamar gargaɗi da yatsa. Dakata, me ke faruwa ne a nan wajen? Sun koyar da kai ya ɗan yi gunagunan maganar da ba za a taɓa fahimta ba. Shikenan, ba san jin komai, a buɗe mata ta shigo. Jiya kamar kai da bi umarninsa, amma ya iya. Buɗe mata gyaɗin yayi, aikuwa cikin bala'in gudu ta shigo harabar. Tana ci gaba da taron, ta je ta zube a gabansa. Yallaɓai, ka yi min rai ka cece ni, kashe ni zai yi. Kwanakin mutuwa na a ƙididdige yake, yau saura kwana 5. Amma makance ya ɗan kalli gabansa da ta turmusa ta zuƙuna ɗin. Ya ɗan tattare gidan sama da ta ƙasa. Baiwar Allah, tashi tsaye, babban ki ba, waye zai kashe ki ɗin? Mijina ne yallaɓai, mijina ne. Mijinki? Ya tambaya amma makance. Wallahi da gaske nake, ku taimaka min, Allah shine mai hukunci, amma kuna taimako. Ku taimaka min, ku ne ƙarshen fata na. Idan kuma ba ku taimake ni ba, to zan haƙura, zan koma makabarta da kwana har zuwa ranar mutuwata, dan na san tsimayinta nake. Kallon wani ɗan sanda da ke gefen sai, a bata ruwa da abinci ta natsu, muna dawowa daga sallah. Yana gama ba da umarnin ya ɗauki hanyar masallacin. Ya daɗe rabon da ya ci karo da irin mutanen nan, ko dan ya kai ƙololuwa ne? Oho. Bayan minti 40, tana nan zaune yasa aka kirawo ta, jikinta kona azabar rawa ta bi bayan masinjan alƙalin. Baiwar Allah, me kokenki ne? Hawaye ne ya ci gaba da mata ambaliya a fuska. Da ƙyar take ba sa bayani cikin azabar rauninta. Tsam da raye, kafin ya umarci masinja ɗinsa da ya kira wanda zai rubuta ƙarar. Sai aka yi mamijin nata sammacin kotu. Baiwar Allah, me sunan wanda ake ƙarar? Shiru ta ƙi magana. Malama, faɗi sunan mijin naki. Cikin sadakarwa da raunin murya ta ce, Alhaji Sallau a Ciso, Inkiya, Maye. Ai ba ta rufe baki ba, fuskokin kowa na ofishin ya sauya. Mai rubuta ƙarar a hanzarce ya kekkece takardar hannunsa. Wannan matsalar ku ce ta cikin gida, malama. Ba za ki tsoma rayukan mutane da yawa a watan gaririya ba, tashi ki fita. Ya raka mata wani mugun tsawa wanda sai da ta ji kamar za ta zullo fitsari a wando. Me yasa za ka kore ta? Mintari, a takaice ma, me ta faɗa da zafi daga tunzura ka? Ranka shi daɗe, mahaifa ka ji ta ce, shi ne mijinta. Mahaifa, mutumin da ko tsuntsu ya gifta ta inuwar gadon ɗinsa
kwanansa ya ƙare. ‘Yan labai, kes ɗin matar na sanannen kes ne da ta saba zaga kotuna da ofishoshin 'yan sanda da dama a ƙasar nan, kuma kokenta ɗaya shine su raba mata aurenta da mayi. Amma sai dai duk mutumin da ya karɓi ƙarar a ranar baya kwanan duniya. Ni kuma a gaskiya ban shirya mai da yarana marayu ba, matana bazawarai. Tsamta miƙe jarida jijiya na kwasarta. A ranta tana ayyana nan ɗin ma dai babu nasara. Har ta fice ta nufi harabar kotun. Sam bata damu da muryar dattijan da ya so taimakonta ba, da ke faman ƙwalla kiran baiwar Allah. A dab da get ɗin ta ja ta tsaya saboda get ɗin da aka ƙware mota katuwar mota ƙirar farado baka da bakar tint. Ta tsaya tana jiran su shige ta fice. Bi wani zabura ta fara wage-wage tana son ganin ta inda za ta ga mutum ɗaya jal a duniya da ke kiranta da wagga suna. A hankali aka buɗe murfin motar. Wani yangarman namiji ne ya fito ma'abocin coko cikin black suit da suka yi bala'in kwance a jikinsa. Cikin izza wanda ya gama bin jinin jikinsa, ya ja ya kwanta a jikin motar sannan ya sa hannu ya ɗage bakar shed ɗin da ya saka yi ƙwayar idanunsa. Cikin dokuwar bugun zuciya ta nuna shi da yatsa. Sarki? Kawai sai hannunta ya fara rawa ko a jikinsa da halin da ya ga ta shiga, sai ma hannunsa da ya nutsa a cikin sumar kansa. Cikin lallausan murya sai ce, na'am maka mata, zo nan. Kallon kanta ta yi tun daga sama har ƙasa. Ba taɓa zaton sak ta zama ba ta da bambanci da mahaukaciya ba sai yau. Ina ita na raɓar Sadiq aka. Ai kuwa da sauri ta cire ƙafarta ta yi waje har da ƙarawa da gudu da sassarfa. Ku bi ta, kar ku bari ta ɓace. Yana ba wa yaransa umarni, ya danna kai cikin kotun, ransa na a sassalarsa. Me ya kawo ta? Me take so? Tambayar da ya so majifarsa da shi kenan. Cikin rawar murya suka labarta masa me ya faru da tarihin waye shi mijin nata. Da ƙarfi ya dunkule hannu ya daki tebur ɗin gaban alƙalin, wanda ya sa firinta ɗin da ke kai ya yi tsalle ya faɗi gefe ya farfashe. Zan ci uwarka maye, sai na raba auren nan don uwarka. Yau ina so in bar duniyar. Abokinsa Yusuf Fagaci da sauri ya zo ya dafa kafaɗarsa. Allah ya wuce zuciyar yariman mu. A bisa ne Allah bai. A zafafe ya juyo ya watsa masa idanuwansa da suka rine suka zama jajaye nan take. Ina wasa da kai ne Yusuf? Shiru yayi sannan sun koyar da kai don ba karamar aikin Prince Sadiq bane. Yanzu ya tsinke sa da mari ba tare da ya duba abotan katarsu ba. Allah ya wuce zuciyar yarima. Fu ya fice wanda suka zo taron suka dafe masa baya. Shi kuma Yusuf Fagaci lafewa ya a jikin mota ya kwada wa gimbiya Ramla kira a waya. Ramla da tashin ta a barcin kenan tunda ta yi breakfast ko kayan barci bata cire ba. Wani mugun miƙa ta saki hamma sannan ta ɗan jawo wayarta ta saki tsaki gami da ɓata fuska. Murya ta can ƙasa a dashe. Fagaci ya dai? Ina mijina yake? Ɗan jan fasali kana ya maganto. Ranki shi daɗe. Ina tunanin yau fa akwai ƙura. Ko da sarki ya dawo ki lallaɓa sa don kafiyarsa da taurin kansa da ya sassauto. Shekarun baya da suka wuce to ina ganin ya dawo. Mutum na haƙe masa yana iya ferɗe sa. Murus mutum zai sheƙa barzahu. Zara ido ta sannan ta dafe ƙirjinta da sauri kamar yana tsaye yana kallanta. Yusuf, kana hauka ne? Yariman kake jifa da miyagun zatuttukan nan? Ni ban auri ɗan ta'adda ba. Kar ka sake kiran man miji da tsuffofin nan. Wani shashancin kenan. Kar ka yi tunanin dan yarima na ya kasance abokinka ba zai iya maganin ka ba. Ki dakata ki saurare ni, ya faɗa a daidai sanda yake shiga motarsu. Tsaki ta ja, ta kashe wayar tana ci gaba da ƙunƙuni kafin ta fara ƙwallawa kuyangar ta kira. Yariman kam tun da ya shige mota ya manne fuskarsa da bakar ɗinsa bai ƙara tamka kowa ba. Tunaninsa ya tafi wajen tuna abubuwan da suka faru a baya har abada. Bai taɓa tunanin Bilkis za ta tsinci kanta a kwatankwacin irin wannan rayuwar ba. Hade har nawa sai waje ɗaya ya matsa da ƙarfi suka yi ƙara. Ni na ja maki Bilkis, ina da nawa kamashin zunuban. Dole wannan gayin ya karɓi hukunci daidai laifinsa. Mu zuba ni ko shi. Waiwaye. Gidan makaman gari. Gida ne tafkeken gaske na dandaɓaryar ginin laka, amma an masa zanen gidan sarauta da hannun magini tun daga fuskar gidan har can sama. Wajen dararen da yake fidda ruwan sama sauran gidan musamman lokacin damina. Gida ne mai zurfin gaske da sai ka wuce zauruka guda 9 masu tsananin duhuwa, wanda tsabagen duhu da rana sai an saka ya zauren tsakiya fitilar a ci balbal.
Gida ne na dangi ɗaya mai kunshe da sussuka 5 wanda ya fi kowane girma. Nan ne sassan makama. Kaf gidan sassan makama kaɗai ne aka mulmule da siminti. Aka yi wa ƙofar ɗakunan matarsa 2 shayi a gaban ɗakunansu kamar baranda luwai da siminti. Amma sauran tsakar gida dan daɓaryar ƙasa ne tata iya ganinka, sai katuwar bishiyar mangwaro da ta cika sassa da rassanta wanda ya baiwa ilahirin yaran makama inuwa. Nan ne wajen daka da sussuke, nan ne wajen shimfiɗu tabarma a ci abinci ko fira. Duke take a ƙarƙashin turken dokin makama, sai faman yanki wa dokin farata take yi da abin datsewa. Gefen ta manjagara ne ta kwashe rankatakaf dattin dokin ta tara a gefe. Tana jiran ta ida yanka kobatan nashi ta kwashe ta ɗure a buhu. Ba zato babu tsammani ta ji an ƙwalla mata kira. Balkisu, Balkisu, wai kina ina ne? A firgice ta saki abin yankan ta ɗago ta sarce zufar da ya tsatsafo mata a goshi. Bude iya muryar da Ilahu ya bata ta amsa da na'am umma, ina zuwa. Ta kwasa a guje zuwa hanyar ɗakin su. Sadiya da Rahama da ke zaune ƙarƙashin inuwar mangwaro, kallon da suka yi ta yanko a karce suka bushe da dariya. Ohoho, iska na wahal da mai kayan kara. Yar na gada, a gama iya yin da tas ƙarshen alawa ƙasa. An tsotso iskanci dai a nono, ko ya kika ce Sadiya? Daga nan Rahama ta miƙo hannu suka tafa da safiya. Ɗan jimtai ta kasa motsa ƙafarta ba tare da ta tafi ba. Habaicin 'yan ubanta na ɓata mata rai, amma ya ta iya. Ji ta tamkar yau dai ta tamka su, sai dai ummanta ne a wannan karan. Ta kuma ƙwalla mata kira har da ƙari da mulmuleliyar ashar. Ɗauke kai ta shige ɗakin da sauri. Gani umma. Wata ƙosasshiyar hajiya na gani zaune cikin adon dogon rigar atamba kan ɗaya daga cikin jerin wasu ƙosassun kujeru. Za ka rantse da Allah ɗakin nan ba a cikin gidan yake ba, saboda yanda ya sha adon manyan da dumai 'yan Saudiya da tafka-tafkan labulai. Fanka na sama da na tsaye sai wulwuli suke yi suna fidda iska. Hannunta riƙe yake da wayarta tana shafa shi a hankali, tamkar ba ita ce ta ƙwalla kiran Bilkisu ba da manyan ashar ɗin da ta zuzzuba. Ɗaramewa Bilkin ta yi a ƙofa ta riƙe labule, tana kallon ta ido a ido. Na'am Hajiya Mama Gani. Kafe ta tai da daƙwa da ƙwan idanuwarta cikin tsantsar takaici. A ranta tana kissama wai ya ta ce wannan. Hakan ya bani damar yi mata kallon tsaf ni kai na ɗan. Masha Allah. Yarinya ce matashiya da ba za ta haura shekaru 14 ba. Saye cikin wata dark maroon ɗin a baya. Da ya mugun dacewa da kalar fatar jikinta. Fara ce irin tartar ɗin nan, kyakkyawa ce ita. Tun yanzu kafin maƙerin 'yan mata a da zano ta, sai dai kafafunta da hannunta sun yi fice-fice da ƙoran sassan doki. Barkisu, ke wace irin jaka ce? Sun kula da kai ta cikin sadakarwa ta san yau za ta lallasu. Jibi jikinki, in kin ƙi sha, in siya maki riga 18,000 ki je ki gurfana a turken doki, kina madawakan ubanki bauta. Karkaɗe hannuwan da ta shiga yi. Umma, hannu ne kaɗai na ɓata, Allah ban sa gwiwa na a ƙasa ba, kin magani? Wani maloran takaici ne ya ɗebe ta, tana da wani kofin gefenta ta cillo ta da shi. Tsalle ta daka ce baya da sauri. Kina taka kofar ɗakin nan sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Kin san ke nake jira da inda zamu je ko? Cikin raziki ta ɗauki buta ta je ta wanko ƙafarta da hannu. Ta shafa basilan ta wuce kwabarta, ta ɗauki hijabinta ta saka. Ta fito falon ta same ta tana nan zaune tana aikin shafa waya. Kallon watsiyar ido ta mata, kana ta ce mayafin kayan fa. Idan ta fal kwalla. Ta cince hijab ɗin ta warware ɗan kwalon da ta kindima ɗauri da shi, ta ɗan naɗe shi a wuya. Sai sannan ta ɗan sakar mata ɗan murmushi. Maza da ki wajen matar Audu. In ta gama shirya Abdul ta baki shi, mu tafi. Ta ce to umma. Ta amsa da shi ta bice zuwa farfajiyar gida. Fuska ta babu yabo, babu fallasa. Sai Sadiya sai sannan suke karyawa da wata irin tsikakkiyar koko da kuli-kuli, babu siga. Sun barbaza kuda sai fara suke yi a inda suke ɗan. Rabi ta shige ɗakin matar Audu, wace ta kasance matar wani babansu ne da ya rasu, amma 'yar ɗakin umma bilkice sosai. Duk wani jugu-jugu da yaranta, hidimar makaranta, wanke-wanke, ita ce don ta ɗan bata abu mai daɗi. Mama Sala, wai ki kawo Abdul za mu tafi. Washe baki ta zabara ta saba Abdul a kafaɗa kamar ƙaramin bebi.
je kira Habu yanzu na gansa, zai wuce aiki ne kin ga, sai ya sauke ku da ɗan sahunsa. Da sauri ta hanyar sauro saboda kar ya fice ba su haɗu ba. Habu, an ce ka jira mu, za ka kai mu Hanwa da Umma yanzu, ga mu nan zuwa, ta faɗa da muryarta mai kama da na shugababbin yara. Tom, banda abinki Bilkisu, ai aiki zani, wace ki kira ni? Mamanku, to ku yi maza, ina jiran ku a bakin garko. Ta faɗa tana juyawa da sauri, dan gani take kamar lokaci baya tafiya. Ta juya abinta ta tafi, babu ko gaisuwa, dama bai ɗaura aka ba, in ji ɓarawon hula. Inda Sabo ya saba, yaran ba su gayar da mutane, ita ce ma mai saffa-saffa tunda ba rashin kunya. Tana hanyar juyawa sai ga mamanta ta fito, hannunta riƙe da ƙananta, kallonta ta kwasa mata harara. Ɗaniji ta tsaya yi kafin ta ce, Mama, wai ya fito da shi yake jiran mu. Ke jatan ba na guri ballagaza kawai. Daga haka ta wuce ta abinta a nan tsaye. Nokai ta bayanta saka wuce. Kofar gidan shaƙe yake da tsofi wanda yawanci iyayen mijinta ne. Amma haka ta shuri takalmarta ta yi waje da shararren mayafinta ta faɗa ɗan sahun Habu suka bar unguwar. Gidan Commissioner of Police CP.